Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan nuna mana yadda za mu yi amfani da wannan application ɗin domin mu samu kuɗi. Idan ka kula wannan shine adadin balance ɗina, gashi nan ina da naira 3,000 da naira 176. To in ka biyo ni cikin bidiyon Allah yadda zan nuna maka yadda ake amfani da shi. A last video na yi nuna yadda ake register da shi wannan application ɗin. Sabida haka sai ka je cikin wannan channel ɗin sai ka kalli cikakken bidiyon, ko kuma ka buɗe cikin description ɗin bidiyon nan na saka bidiyon yadda ake yin register. Sabida haka sai ka kalla, link ɗin ma yana cikin wannan description ɗin bidiyon, za ka iya buɗe shi kai register. To idan ka buɗe cikin application ɗin kamar hakan nan, za ka yi ƙasa. Shi application ɗin yana ba da dama ne a yi tags, ma'ana kamar kai following ɗin Facebook ko Instagram ko Twitter ko TikTok, ko kai liking ko kai comment, kai koma ka ɗauko application a Play Store. In dai kai wannan za a biya ka. Kamar yanzu misali a last aiki da na yi na wani application na sauke shi. To a yanzu ma dai na application ɗin za mu ƙara. In ka kula gashi na sun ce da application ɗaya idan muka sauke za a ba mu naira 30. Sabida haka abin da zan yi idan na shiga cikin app ɗin sai in taɓa nan inda aka ce select. Sabida haka sai ka bi ni cikin bidiyon ka ga yadda zan yi wannan tax ɗin. In ya buɗe maka kamar haka, za ka taɓa nan inda aka ce generate your next tax. Na yi ɗaya, kaga zan ƙara yin wani kenan, zan taɓa yes, ma'ana ina so in ƙirƙiri tax. Kowane tax yana ɗaukan awa ɗaya ne. To kaga shi kuma wannan ya ma ɗau awa biyu, ya ɗau awa biyu, awa 1 da minti 59 da sakan 50. Sabida haka in ka taɓa kamar haka zan iya yin cancel in na ga dama. To ba cancel zan ba, nan ɗin inda aka ce do now zan taɓa shi kamar haka. Ka bi ni cikin bidiyon ka kalli bidiyon gaba ɗaya ga yadda za mu yi tax ɗin. Sabida kaga in ka iya ka huta kenan. To ga abubuwan da suka ce nan mutum zai yi guda 4. Suka ce za ka buɗe wannan link ɗin, nan ɗin nan kenan gashi nan na ɗan maka alama. Suka ce za ka buɗe wannan link ɗin wanda yake a sama da ta wayarka, kai tsaye zai kai ka Play Store idan ka taɓa link ɗin kenan. Sai suka ce ka yi downloading ko kuma ka yi installing ɗin application ɗin a wayarka ta Android. Ka tabbata da cewa ka yi downloading ɗin shi gaba ɗaya, kuma kada ka yi uninstalling ɗin shi a duk na step na biyu. Sai kuma suka ce bayan ka yi downloading ɗin shi za ka bar review a Play Store. Sannan kuma sai step na 4 za ka yi da sunanka, da za ka rubuta da sunanka, ka yi screenshot ɗin inda yake da sunanka. Sai kuma ka yi screenshot ɗin review ɗin naka, sai ka zo a ƙasan nan sai ka yi posting ɗin screenshot ɗin nan, sai ka rubuta sunan naka. Sabida haka abin da za mu taɓa nan inda aka ce visit link. Muka tafi visit link, dama sun ce zai kawo mu Play Store. Kaga application ɗin ba shi da wani nauyi. Abin da za mu yi shine za mu taɓa install. Za mu yi installing ɗin shi kenan zuwa wayanmu. In ya shiga wayanmu, yanzu abin da za mu yi shine za mu yi wannan review ɗin, wanda shine za mu yi screenshot. Za mu yi screenshot. Sai mu to ya gama zuwa application ɗinmu. In za mu yi wannan review ɗin za mu yi haka, za mu taɓa wannan alamar monster. Shi kuma wannan sai suka ce gashi nan describe your experience. Sai suka ce is optional, kawai za mu iya taɓa nan sama post. To amma abin da suka ce shine suna so mu yi review. Abin da za mu yi kawai, za mu iya rubuta kawai this app is very good. Idan muka yi haka sai mu taɓa post can sama kenan. Za mu taɓa post. To za mu yi screenshot, ka gane? Za mu yi screenshot. Posting ɗin mu yayi, ka gane? To sai mu koma baya. Sai mu koma cikin application ɗin namu. Muka koma cikin application ɗin namu za mu yi ƙasa. In muka yi ƙasa sai mu zo nan inda aka ce upload screenshot, sai mu taɓa shi kamar haka. Sai mu taɓa screenshot ɗinmu, username ɗin
sai in saka cikakken sunana, kai ma sai ka saka cikakken sunanka, nuna Usman Abubakar, wanda shine yake yin display a Play Store. In ka kula ga hotuna nan ga suna, sai in yi posting ɗin shi kamar haka. Sai ka ɗan jira kaɗan ya gama loading. Yawwa, mun gama da wannan tsaf ɗin shi, mun gama da shi. Abinda za mu yi shine za mu yi back. Za mu komo cikin nan kenan, muka yo baya. In mun ga dama za mu iya yin ko na Facebook ko na Twitter. To mun dai kaga mun yi na Play Store har guda biyu. To a next bidiyon Allah da shi kuma zan zo mana da yadda za mu yi na yadda za mu yi tags na Facebook, da yadda za mu yi na Twitter har na TikTok, da kuma wanda ma kai ne wanda za a ma biya. Misali na idan kana da followers guda kaza, za a baka a ce ka yi posting ɗin shi 24 hours. Wannan shi kuma ya fi biya da yawa. Ko status, inda ya kai status ɗin abu mutane kaza suka kalla, to wannan abu shi ma za a biya ka. To shi ma wannan Allah yadda step by step ne. Indai baka yi register wannan application ɗin ba, link ɗin shi yana cikin description ɗin wannan bidiyon. Za ka iya shiga ka yi register. Idan kana da wani tambaya game da shi, za ka iya gaya min a comment section. Ka tabbata da ka yi wa 'yan uwa da abokan arziki share ɗin wannan bidiyon su ma domin su gani su amfana. Na gode, sai anjima. Farko idan ka shiga link ɗin, abin da zai kawo maka kamar haka. Ka kula, abin da za ka yi shine nan gurin ana buƙatar ka saka cikakken sunanka. Ka saka cikakken sunanka, kar ka je ka saka sunan da ba shi kenan ba, ko ka je ka gutsutsura suna. In ka saka cikakken sunanka nan gurin inda aka ce yiwa referral username, abin da za ka yi sai ka rubuta Nura Farm a haɗe kamar yadda ya gan shi a hakan nan. In ka rubuta a haka sai ka taho nan gurin. Kaga Nura Farm ɗin a haɗe na rubuta maka, amma wannan ɗin can sama naka sai na rubuta full name ɗinka, sai na rubuta maka shi. Misali in sunanka Nura Usman Abubakar kamar na, to za ka rubuta shi a haka. Ƙasa kuma nan sai ka dawo, ko a ina ne sai ka rubuta Nura Farm kamar yadda ga na rubuta shi a haka. Ka tabbata da ka rubuta wannan suna. Akwai bonus da za su baka inda ka rubuta. Sai ka zo nan gurin sai ka rubuta, sai ka taɓa na inda aka ce sign off. In ka taɓa sign off shine zai kai ka inda za ka saka Gmail. Saboda haka bi ni cikin bidiyon step by step za ka ga yadda zan yi.